kuma gwamna da ake ba mu Allah ya saka mu kudade kuma dande za a ci gaba da tafiyar da shi ko ba mu namuna cikin ifa Allah insha Allah dan kallo da idan dai abinda ake yi ka ba mu ta afasa sannan ga san shi da auta ga shan su ga ne aga duk abinda muke yi ba afasa ko masu kallon mu kai ku daga cikin masu kallon mu ciyaman Aminu Nasta kenan yake ban kwana domin yau zai tashi zuwa ƙasar Saudiya ka daga wa ƴan kallo hannu daga masa hannu ga bagon sha'ai kenan ga dai ƴan damba nan ga su tunde nan ga su gani gani su dutse dutse duk an rufe shi ana yi masa ban kwana masu kallon mu ga shi nan gani gani yana mai ban kwana ga mutane nan dai an tafi kowa yana yi mai ban kwana ga dogon nesi nan shi ma yana mai ban kwana ga babban jami'in bangi nan yana mai ban kwana masu kallon mu to Allah tsare Allah sarki ku lafiya to masu kallon mu ɗan damba dai kudu da arewa da gurin mada sun yi masa fatan alkhairi har ma ya fara kwalla kuma ya nemi yafiyar ubangiji ya wato kai su lafiya kuma yana bara addu'a gashi nan dai al'umma sun yi ta a kan shi da fatan Allah ya sa ma kabul ya ce domin hasken sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to masu kallon mu wasa ne kuma yanzu ya hadu tsakanin tunturu na arewa da kuma na waje da sabon fata gajeren da shi ne arewan daga ɓangaren wato arewa ayya ya masu kallon mu wallahi nawa gini da ya shagon madan kamar kiftawa da bismillah wallahi ya tsandare tunturu nan arewan gashi nan yana mamaki ga a shafa na tafi da shi zai zagaya kallo na yau da na gobe sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sariki da dabale madan yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata ka ce mutum a gafarta ma duna kakale na ya ba ci banga ka buja wani ba barin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba dan laudu ga da gulu na dan ana a shagon mafara da zaune da ga gari ba ta da gari ci gaba kwaza bora masu kallon mu dan bane kuma na gasa ya kara haduwa tsakanin dai na kudi wato tsakanin shi ba hawan ka kan ya kuma dan bakudan wanda jiya dan bakudan ya kashi ba hawan sha aikin masu kallon mu gashi nan a daga bajamushu dan jihar Kaduna ba hawan sha aikin nan bangaren arewa fara ubanna kai Allah ya tsare dan bakure ne ja sai fara ubanna kai sarce ba kuran yan rawu da ka fada gara a fada ma daga hannun ka bangaren kudu fara ubanna dai ya daga zan je maja amma sun ce masu kallon mu ga dai wannan wasa na take an raba rana tsakanin dai dan bakudan da kuma bahagon sha'aiken masu kallon mu mai jabe zan dai shine dan bakudan daga bangaren wato kudu mai kuma yelan zan shine bahagon sha'aiken daga bangaren arewa bangaren jamus kenan masu kallon mu wannan kuma za a ba ku dai to shikenan ba kokowa ba kusan kowa da zama professional ba yawa kun yi minti ɗaya da dambe tsoron kuma masu kallon mu komai na
iya faruwa dai nan gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu kallon mu ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Masu kallon mu wallahi dan bakudan jairo amma ya cinye wannan ari da aka kai masa. Masu kallon mu wallahi masu kallon mu komai na iya faruwa, masu kallon mu komai na iya faruwa. Shi ma ya dawo dan bulu kuma kowa ne kota. To kowa dai ya leka lahira ya dawo. Asa anyaro ni fadaru. To masu kallon mu anyaro anyaro wallahi dan bakudan yayi mai tabbacewa da baki amma an ce an yi rauni ga dai raunin nan ku muna gani masu kallon ku tuma fara uban na kai dan ba kai dan be wasu ma ku kai ya ga kai da ku ku dai wallahi ba raba ku dan ba sai dai kasa ka raba. To ga turmi na biyu nan dai an fara dawowa wannan wasa tsakanin dan bakudan da kuma bahagwan sha aiki. Yawa kai dan bakudan kai eto kutuma bura uban nan kai azare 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 aishi kutuma bura uban nan kai. To ga dai wannan wasa nan masu kallon ga dai wannan wasa nan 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 masu kallon mu ina abulara kuma uban nan kai kuma ya kudi duba ya ci kai kuma ya kudi ayya ya masu kallon mu wallahi dan bakudan dai ya kara hallaka bahagwan sha aiken masu kallon mu ga bahagwan sha aiken nan yana mamakin wannan kisa da aka yi masa. Masu kallon mu ga shi nan ya kalli arewa ya daga mu ga kuma dan kana bahagwan dan kana wannan a shafa mai waka ya tafi da shi zai zagaya da shi masu kallon mu. Masu kallon mu shi ma ya kalbi kudawa ya daga musu hannu shi daga mai hannu shi ma bolowa kwaba shi ya ka Bale sanu da fama dan Abdul sanu da fama badara ta kai da bai na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da karfi goge mai ka jama'ulo in ka ji anya ba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji anya ba maulo hala ma ba bido goge ba in ka ji anya ba dan da mutu anai mai kuri ba tuno ba tun shago ba dan ado mai hago mai da mai agun takkiya ka koma da ma sai masu kallon mu bahagwan alikan sila kenan da kuma dogon mesi na
masu kallonmu mahagon alkansulan kenan da kuma dogon mesi to masu kallonmu ga dai wannan wasa nan na wato gasa wannan dande kudi da aka saka naira 100,000 tsakanin dogon mesi da kuma bahagon alkansulan masu kallonmu mai yalan da zan dai shine dogon shine bahagon alkansulan daga bangaren wato kurumada mai kuma jabbe zar mai haske shine dogon mesin daga bangaren wato arewa daga neta state na ba goge dari launi karaya fargadi Allah ya sani ga bahawa alkansila nan yana addu'a dogon mesin shi ma yana addu'a kowa dai yayi addu'a ga junan dai wannan wasa nan an take na cin naira 100,000 tsakanin bahagon alkansilan da kuma dogon mesin masu kallonmu Allah ya tsare dai wannan wasa nan bahagon alkansilan mai yalan beza daga bangaren wato kurumada shi kuma mai jabbezar mai haske shine dogon mesin daga bangaren arewa masu kallonmu Allah ya tsare an ba hanzar ya ce ba ruwa na to masu kallonmu komai na iya faruwa komai na iya faruwa masu kallonmu dangane na gunaye dukkanin su dai gunaye ne wanda abin da sulusu dan autan yake ba na ba maye ne ba yanzu kan da alifi ce ma daga nan wannan juyawa da aka yi da alifi ce bahagon alkansila ayya ya haba su kallonmu wallahi bahagon alkansilan ya hallaka dogon mesin masu kallonmu gashi nan yana jinjina hannunsa masu kallonmu ga a shafa mai waka nan ya tafi da shi zai zagaya da shi masu kallonmu gashi nan sun gaisa da shi da dogon mesin masu kallonmu bahagon alkansila ne da sakatare DPO kan giwa da kuma ciyaman dukka na gurumada da alima naja duka dai shi ne na bangaren gurumadan suka bashi kudi masu kallonmu.